Yau za mu koyi wasu kalmomi da fasararsu. Akwai wasu abubuwa da nake so ku gane a tattare da sanin kalmomi da fasararsu a Turanci. Akasari akan yawan tambaya na cewa okay, me ne fasaran wannan, me fasaran? Damuwan mutum shine ya san kalma da Turanci kuma ya san fasaran shi da Hausa. Abu ne mai kyau. Amma ina so ku sani cewa akwai wasu kalmomi wanda duk sanin fasararsu idan kace zaka mai da hankali da ka san fasaran shi ne, to tabbas zaka dinga yin gwari ne a Turancin, kwata-kwata ba za ka iya Turancin ba. Zaka dinga yawan gwari saboda kana tunanin fasaran wannan abin kaza shine, to sai ka ce okay, to a zuciyanka yake yi da Hausa sai ka ce zaka mai da shi da Turanci. Gaskiya kuskure ne haka. A wannan bidiyon zamu kawo mana wasu kalmomi da fasaransu a yanda yake da Hausa, amma kar ka ce wai din an rubuta ga fasaran shi haka da shi ne zaka je ka hada jumla. Misali kamar yadda nace with din yana nufin tare. Hausa in ka ga an ce with yana nufin tare, to with din nan zai iya zama wani abu daban a cikin Turanci, ba wannan taren bane, ko kuma ba za ka sa wannan fasaran na tare ba. Kun gane? Amma a yanzu in shi single ne zaka iya fasara shi da haka. Saboda haka a cikin kalmomin kuma akwai kalmomi wanda suke da cikakken fasara wanda ba sa canjawa, to su ne ya kamata mutum ya mai da hankali wajen sanin fasararsu. Misali, idan kuka lura a nan gurin gasa na kawo with, na kawo between, and, without, before, after, beside, behind, betray. To majority akwai wa'inda suke canjawa, akwai wanda ba su canjawa, especially wa'innan wanda muka fiye amfani da su din. Misali with, and, without din ma kai kusan kap wa'innan ina ga betray ne kawai, sai behind, beside, maybe su ne ba su iya canjawa saboda duk inda ka gansu suna ta'ammali ne da ainihin fasararsu a koda yaushe, ba su canjawa. Idan ka ji an faɗi maka fasarar shi da Turanci to baya canjawa. To amma yaya za ka yi ka gane wannan? To abin da za ka gane shine wa'inda muka fiye amfani su, kamar su is, and, with, they da sauransu suna nan birjib, sun kai kusan, ɗalibai da za su gane wannan, sun kai kusan guda 100 ko sun fi haka ma, suna da yawa gaskiya, ba su da barin iya kawo su a yanzu ba. To abin da za mu yi da hankali a nan shine za mu dinga koyon wasu muna fasara su, amma akwai wa'inda ba su canjawa, wa'innan suka iya canjawa a cikin fasararsu, amma a yanzu in dai suka gan single to fasararsu kenan. Saboda haka a yau na farko with yana nufin tare a Hausa, kamar muna tare da I'm with Aliyu, ina tare da Aliyu, so wannan with din yana nufin tare. Akwai between, between yana nufin tsakani, ka gane? Zaka cewa between Kano and Abuja, between Kano and Kaduna, tsakanin Kano da Kaduna, so wannan between din yana nufin tsakani. Sannan muna da and yana nufin da kuma. Yayin da kake da abubuwa da yawa kake magana a kansu suna da yawa, so ka gani kamar ce me and my friend, ni da abokina, so ni da kuma abokina, so and ana yana nufin da kuma. Akwai without yana nufin ba tare da, I came here without my glasses, na zo nan ba tare da gilashi na ba, so without yana nufin ba tare da. Akwai kuma before yana nufin kafin. Kun gane? Zaka cewa before I take my breakfast, kafin na karya kenan, kafin na karya, before I take my breakfast, kafin na karya. Zaka iya cewa after yana nufin bayan, wato after I take a shower, kaza bayan nayi wanka kaza ya faru, so after yana nufin bayan kaza. Sannan kuma muna da beside yana nufin gefe. Kun gane? Beside her, na zauna a gefenta, maybe I sit beside her, na zauna a gefenta. So akwai kuma behind yana nufin bayan. Kun gane ko? A bayan, I'm behind you, ina bayan ka, maybe layi kuke yi, zaka yi cewa I'm behind you please, ina bayan ka, so wannan behind yana nufin bayan ka. Kun gane ko? So nan kuma betray yana nufin cin amana. He betrayed me, ya ci amana ta. Ina fata kun gane. So we learn words, dan ci gaba da koyon kalmomi da fasararsu, kuma Allah ya zan zo bambanta muku ainihin vocabulary suke. Yanzu kamar ce clothes, in ce cap, in ce cup, duk wa'innan wanda in ka kansu ka da aka nuni da su da ka san su,
wanda su mata ne da kan cover space, so ba sa canjawa sunansu. Saboda haka sai mu haɗa wani bidiyo na gaba, wanda suke makarantar mu sun magana a number na insha Allah.